Barkanku da shigowa Magana Hujja, tashar labarai. Jama'a barka da yau, za ku ji sababbin labaran da abubuwan da suka faru a yau. Ku kasance da mu domin ji. Al'amurra sun fara lafawa a ƙaramar hukumar Sagum na jihar Ogun bayan wani zanga-zanga da ya karaɗe garin na safiyar Litinin kan ƙarancin man fetur da kuma sababbin takardun kuɗi. An farawa bankuna da wuraren kasuwanci tare da cinnawa motoci wuta, inda aka umarci masu shaguna da su rufe. A cewar kwamishinan 'yan sanda jihar Faruk Yanbawa, wanda ya jagoranci jami'ansa da kuma sojojin zuwa wurin da al'amarin ya faru, ya ce an kama mutum 30 waɗanda ake zargi da hannunsu a tare da tanzomar. Mazauna wannan garin sun ce an soma wannan tanzomar ne da misalin karfe 5 na safe, lokacin da karancin mutane na bacci. Hanyoyin da al'amuran ya shafa ya hada da titin Oba Ebilwai, inda aka fasa rassan bankuna guda 7 da kuma lalata na'urorin ciran kuɗi na ATM, abun kuma da ya kassara ilahirin garin. Gidan talabijin na Channel a Najeriya ya rawaito cewa wasu ɓata gari sun fasa ginin wani banki, inda suke yin yunkurin shiga cikin domin aikata ta'asu.